idan Arab yana kusa da Allah muna bukatar ka dake firen nan da Allah. Masoyan Arab kuma a je a yi canji da masoyan ango da amarya domin za mu taso da Arab ne a wannan guri domin ya nuna mana shi ma farin cikin da ya zo da shi. Take your hold of me,